أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعب به بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 24 ga watan Ramadan, hijira annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 6 ga watan 5 na miladiya 2021, cikin wannan jilsa da muke karanta diwani littafin Maulana Shehul Islam Sahibul Faida. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk duniya, matukar sharadi ya cika a shafuka na fasahar sadarwa, musamman wanda suke tarawa a shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya, ko wanda suke tarawa akan shafin M Aminu Mai Diwani TV a manhajar Facebook. Hakanan wanda suke nashara wannan lamari ta hanyoyin WhatsApp ko Telegram, ko kuma wanda suke kallon mu ta YouTube a shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, da wanda suke nashara wannan abin ta kafafen gidajen rediyo. Allah ya saka wa kowa da alhairi, Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, muna cikin wannan diwani na farko har yanzu, taysirul wusuli ila hadaratir rasuli, ma'ana sauwaƙewar saduwa zuwa halaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin wannan harafi na 9, wato harafin ta'i, harafin da Shehul Islam ya fara da harafin ta'un. To jiya mun faro, kuma lokaci ya cin mana saboda abin na lokaci ne. Za mu ɗora a kai kamar yadda muke rerawa a takaice, a fassara a takaice. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi. Salahu ayyubai yaluhu limubsirin bida habibillahi fawzan ala fawzi. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi. قربت بذكر المصطفى تيهم به فلي عزة بالمصطفى دون ما غمزي. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والحب. ولي سفي ملجئي ومركزي علي سفي دون عيب ولا لمز. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والحب. وحسبي إلهي والأمين فمن يكن بربي فمكب شر ذي اللمز والحمز. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والحب. يا رب فانصرني على كل مارد فيردم ذو ميل على الحج والعز. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والحب. صلاة وتسليم على خير مرسل وآل وأصحاب ذوي الفضل والحوز. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والحب. To mai kallon mu da mai sauraron mu, jiya mun ji Shehul Islam wa Sa'adatul Anami cikin hidima da yake sai na Rasulullahi da salati da taslimi da kirari da yabo, ya shigar da addu'o'i da bukatunsa da faɗin irin ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa. Yace salahu ahibba'i yaluhu limubsirin, gyaruwar masoyana akan a gane su mutanen kirki ne, mutanen arziki ne. Wannan abin yana haskawa ga wanda yake da basira, inda ya duba na tsanaki zai gane almajirai na a duk inda suke mutanen arziki ne, ba sa ta da fitina, ba a ta da rigima da su. Abin da suka shagalta hidima ga ƙur'ani, hidima ga hadisi, hidima ga ɗawainiyar al'umma. Kuma wannan wanda duk ya tsayi ko baya yin Shehul Islami ya nutsu akan wannan magana. Sannan ɗaya ɓangaren, kai wanda kake cikin tafiyar kana da awa kai almajirin wannan shehi ne, to ya kamata ka yi kanka kiyamun laila, kar ka ɗauko ɓarna ka danganta, kai za ka ji kunya ba shi zai ji kunya ba.
shi fa ya dukufa a kofar manzon Allah ne ya ce akabtu ala babin nabiyyi Muhammadin wa man fatani lam ulfa min zaka asifu ni kam na dukufa a kofar manzon Allah wai kaman waɗannan kwanakin da ake itikafi idan kai itikafin kwana 10 za ka yi Shehu Ibrahim ya ce ni na je na tare a kofar gidan Annabi na dindindin nake yi akabtu ala babin nabiyyi Muhammadin na dukufa na je na itikafi a kofar gidan Annabi wa man fatani wanda yace wai ba shi ba ni na cankin Annabi na zaɓi Annabi wanda yace wai ba shi ba ni a lam ulfa min zaka asibu ina ruwan wani da wani ya je harkar zan harkata mu ma mun canke ka wanda yace ba shi ba mu je harkar sa yawa don mun san cankar ka canka ce ta sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi wasallam saboda haka tun da shawar islam ya ce ya rukul musirin to ka zama dan girman Allah duk inda kake ka zama wakilin shehu Ibrahim na gaskiya duk inda kake ka zama wakilin shehu Tijjani na gaskiya duk inda kake ka zama wakilin manzan Allah ka zama inda za a yada addinin Allah da kai ba a cutu da kai ba wannan shine abin da wannan baiti yake nuna ba yace kamar ka tabe shi wannan sirrin a ina aka samu yace bi da habibillahi wallahi sirrin annabi na duku cikinsa albarkar manzan Allah ce duka bidan habibillahi fauzan ala fauzi rabo akan rabo rabo akan rabo wato fauzi kenan wa man bi Allah wa rasula wanda yabi Allah da manzan Allah to ya rabo ta rabo babban rabo taribtu bi dhikril mustafa tiyan bihi fali izzatun bil mustafa duna ma ghamzi yace taribtu na girgiza ina tumuwa ina jin farin ciki ɗaribtu na ji daɗi bi zikirin Mustafa da ambatan manzan Allah ni kam ambatan manzan Allah shine tunani na shine farin ciki na kullum shine kana ma'ashi wanta ashi bi zikrihi fa qulu jiharan inna barhama qad ashik bi taha wali la uadi bi ghairihi wa hubbi wa bughdi fi daran kaman sadaq wato ɗaribtu na girgiza na ji daɗi bi zikirin Mustafa ina yaban annabi ina ranga yaban annabi da ambatansa tiyahan bihi na di mota da annabi fali izzatun kai wallahi ina da buwaya na gagara saboda albarkar annabi kuma daman gagara da buwaya farko Allah manzan Allah muminai walillahi izzatu wa li rasuli wa lil mu'minin fali izzatun ina da buwaya me gatan kai ce bil Mustafa nan da na bake malan tawo mu tafi ka kyale koma wada kullu mahbubin suwahu wa hawu ita duk wani abu zo ya kyale ki zo in baka shi wada kullu mahbubin suwahu wa hawu kyale duk wani abun so ba shi ba shi manzo Allah wa hawu zo nan mu tafi ga manzo Allah mu tafi ma'ana ga lamarin zo mu tafi in ma yace ma gashin din a gashin sai ka ganshin haka take yi bil Mustafa da manzo Allah duna magamzi ba wanda ya sai an gaje ni ba wanda ya sai mare ni ba wanda ya sai dake ni ba wanda ya sai yake ni ana ta yi har yanzu muna yi har yanzu muna yi wani waki na cewa can kwanaki ana magana zare na ya tsinke ya kace zaren sai ya zama waya kafin a zama sai ya zama rodi sai ya zama kwangiri karfin jirgi datse ka sai makeran asali ba yan walda ba yau haka lamari kan ka kama manzo Allah a gani ta ci ba zare ne sai zama waya ce sai ta zama rodi ne sai zama kwangiri to haka tafiyar take in dai ka fike a gidan annabi ba a taɓa kunyata wanda ya je fike a gurin annabi ba tuntuni kuma ba za a fara a kanka ba Allah ka wata mala saboda haka bil Mustafa da manzo Allah duna magamzi ba maganar ladamu ba wanda sai zo ya ce zai wai kaza idza makaru makara ku fitu bi zikri tahawala abna'ul bagaya makidatan takalaba adawun alayhi lubikum bashaddid lahu shamal haka lamara suke Allah mun gode wali safi maljai wa hawa markazi aliyun safiyun duna aibin wala lamzi wali manzo Allah ne mujibincin lamarina tawalla rasulullahi amri falam yazal yusaidini da hari fazurtu mumajjada ya ga ma baya tawalla rasulullahi amri manzon Allah ne mujibincin lamarina matukar zamani na bai gushe ba yana kawo min agaji ayo algafata malam idan mai karamar akwakun trader wanda yake sai da dan gishiri da yar taliya kana ganin jarin sa ba yawa sai dan gote yace na tsaya ma na tsaya ma in ma jarin ya kare zan kara ma to shi kamar ruwa ta sha ya san babbar dila to ji gaba a nasarorin rayuwa fake da gidan annabi algafata malam wali majibincin lamari na ne safi
shi ya gyara lamarina manzo Allah kai dai ka san an samu ruwan zarki an mai da shi ruwan daɗi ka san an samu gagarar raƙumi ya zama na kirki kura ta yi magana damo ya yi magana barewa ta yi magana kututturen dabino ya yi magana saboda haka safi manzo Allah shine mai tsarkakewa haka Allah ya bashi Allahul mu'ti wa anil qasim Allah manzon Allah ya ba malja'i mafakata kenan wa hawa markazi kuma shine matattarata markaz kenan nan ne matattarata aliyun shi ba madaukaki ne safiyun tsaftatacce ne duna aibin babu aibu a manzon Allah in ana lissafa halin mutum a ce wane yana da kaza da kaza da kaza na kirki sai dai inda ka ce sai dai to za yi yes to babu sai dai al'amarin annabi kaf alkhairi ne dukkansa duna aibin babu aibi cikinsa wala lamzi babu lamzu kibce a ce ai yana da kaza wanda za mu kalla duk kyau ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa hasbi ilahi wal aminu faman yakun bi rabbi famukufin sharra zil lamzi wal hamzi ni dai fa hasbi ilahi ubangiji na ya isan mun Allah kenan wannan ya mayar da kai ayar hasbunallahu wa ni'mal wakil ubangiji na ya isan mun ilahi Allah na kenan wal aminu na tsaya a fadar manzon Allah daga yau zan ga duniya faman yakun wanda duk ya kasance bi rabbi ya fake da ubangiji ya ce Allah ya isan masa to fa mukufin Allah ne isarwa ne domin shine alkafi shi ma manzon Allah din shine alkafi inna kafainakal mustahzi'in mu ne muka isan maka dukkanin masu isgilanci yawa wato alkafi kenan Allah ya isarwa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam to duk wanda ya fake al'amarin manzon Allah ya fake a wannan tafiya ubangiji fa mukufin mai isarwa ne sharra zillamzi sharrin ma abocin kibce wal hamzu da ya fice sura guda ce wailul likulli humazatin lumaza azaba ta tafata ga wanda suke zinde suke kibce ba aikin fari ba na baki sai bata wancan sai lalata wancan to azaba ta tabbata gare su wala tuti kullu halafin mahiyin hammazin masha'in binamim manna'il lil khairi mutadin asim utillin ba'da zalika zanim an kana zamalin wa banin idza tutla alai atuna qala asatirul awwalin duk da yake akan walid dan mugira ta sauka to irin wannan muguwan da ake so dan adam ya bari idan mutum yana aikin alhairi dan masu kibce da zunde da bace kace ai sai an faɗa alhairin mutum daga ba za ci ai kuma kaza kamar yanzu misali in zamu tunatarwa a cikin aifan nan tamu sufanci muke da awa sufanci halayen manzan Allah in ba za ka faɗa alhairi akan mutum ba to dan girman Allah kai shiru inda ba za ka taimaka masa da addu'a ba haka annabi ya gaya ma man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wannan haka manzo Allah ya faɗa don kuma kaga da'awa muke da muqamul ihsani ba ba maganar muqamul islami ba a'a bayan mun ci islamu aka zo aka yi muqamul imani da mu aka yi muqamul ihsan to bata kamata halayyar mu na cikin wanda muke da'awar muqamul ihsan ta koma baya kuma mu ne zagin mutane mu ne hasada ga mutane mu ne tadiya da mun ji alhairi ya to gurin wani ne ta faɗi tashi wai dole sai mun kadar da wannan abu ina sufanci ina irin wannan hali ba ruwan sufanci da irin wannan hali wannan lalatacce ɗabi'a ce in ɗan uwanka ya samu alhairi ta shi murna kai farin ciki wanda ita ce magana ta gaskiya ɗan adam ya san cikin gidansu ya san masa'il na cikin gidansu kuma ya zama wani action ya ɗauka shi a kai yauwa ba magana a tara ta da magana sau magana sunanta magana aiki ake da bukata kawai yauwa saboda haka wanda ya kama lamarin annabi Allah yana isar masa daga sharrin mai lamzu da hamzu Allah isar mana daga sharrin mai lamzu da hamzu alfarman manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa mahazbi ilahi wal aminu faman yakun bi rabbi famukubin sharra dil lamzi wal hamzi aya rabbi fansurni ala kulli marijin fayaddamazu mailin anil haqqi wal izzi aya rabbi ya ubangiji shehu da salam ya sake komawa da kai fadar addu'a ya ubangiji fansurni Allah ka bani nasara ala kulli marijin akan duk wani mara mutunci duk wani tsagera da zai fito ya tada kura ya watsa kasa sama ka ji dim yau nawa akai nawa rijiya ta lankwame rijiya mai gaba dubu ko dai kowa ya baki ba Allah duk wanda zai mai maridu wai zai fito ya ce kaza wai dinga kwalle-kwallen sharri muna ganin su in aka duka zai ka ji shiru
malam ya ci shirwa algatu malam to Allah aka roƙa an riga ka an ce Allah kun so Allah ya ki kun ki Allah ya so a ya rabbi ya ubangiji fansurni ba ni nasara ala kulli maridin shaytanan marida kenan shine na farko akan duk wani gagararre bijirare fayandama zumailin anil haqqi wal izzi zumailin duk wani ma'abocin kaucewa anil haqqi ga gaskiya karara saboda kawai kiyayyarka da hasadaka ko wata kwangila ka dauka karara ga gaskiya ka take ta to wanda ya zama haka yake ba nasara akan sa fayandama yayi nadama wanda duk ma'abocin kaucewa ne akan gaskiya da kuma buwaya ta Allah Allah ake bi manzan Allah ake bi ai buwaya in ka saki wannan duk inda ka tafi bulin bituwa ne kawai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai rubi ma da salati saboda ka'idan nan tasa in yayi addu'a yayi yabo sai kuma ya kawo salatin salatun wa taslimun ala khairi mursalin wa alin wa ashabin dhawil fadli wal hawzi salatun Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa taslimun wa sallim kenan tsiran Allah damincin Allah su tabbata su ƙara tabbata ala khairi mursalin abu safiyayyen wanda duk aka aiko duk wanda Allah ya aiko annabi ya bi shi ne shugaban manzanni wa alin Allah sa alayen manzan Allah ahlul baiti rasulullahi kenan gida muka dawo sannan wa ashabin sahabbai kasan su ahlul baiti rasulullahi kidu biyu suke ci 2 in 1 ne yanzu ka dausa sayyidina Ali sahabin annabi ne jinin annabi ne in ka dausa sayyida Fatima sahabiya ce ta manzan Allah kuma yar annabi ce sayyidina Hassan in ka dauke shi sahabin annabi ne kuma jinin annabi ne haka sayyidina Hussein haka dukkan ahlul bait rasulullahi wanda suka rayu da manzan Allah suna matsayin sahabbai suna matsayin ahlul bait rasulullahi wa sahabin da kuma sahabban nan zawil fadli ma'abota falala ne su waɗannan alaye da sahabbai wal hauzi su ne suka tattaro suka fita da fitarsu sun tattaro dukkanin al'airi yamamtu rasulallahi da al-muqaddasa anin niddi wal azdad ya salam muassasa alayhi salatullahi summa salamu salatan turqina ila dhikri wal hubbi yamamtu rasulallahi da al-muqaddasa anin niddi wal azdad ya salam muassasa alayhi salatullahi summa salamu salatan turqina ila dhikri wal hubbi rasulun wasalun nas ma'un wajandalun fala yanza fi dhaka الزمان مؤنسا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب تطور في الأدوار في كل هيكل وحتى بدا للناس كرما مقدسا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب wato yamamtu asabtu kenan ka tayammamu sa'idan dayiban dinnan at-tayammum shine nufata an nufati guri to yamamtu rasulullahi na nufaci manzan Allah kurum amma ka tambayi shi wani salami me manufar kai shi annabi da me kake lamarin annabi ina za ka lamarin annabi me manufar kan kora mutane ga zuwa ga manzan Allah yamamtu rasulullah na nufaci ma'aikin Allah aha mai suna daha domin shi manzan Allah shine rasulullahi shine daha al-muqaddasa abun tsarkakewa Allah ya tsarkake shi ya tsabtace shi anin niddi annabi ba shi da kishiya niddu wanda zai daurin kai cewa ya ja daga shi ma annabi ne ina so musailama an mulke su wal azdad da kishiya a ce wai kwabo da kwabo irin annabi babu asalan shi manzo Allah shine asali muassasan abin tusantawa wato tushe foundation tun farko ka kallai shi shine asali asalin lamarin manzo Allah da kuma ta'sisin sa tushe kenan رسول وأصل الناس ماء وجندل فلا إنسى في ذاك الزمان مؤنسا هو رسول شي منزان الله ne وأصل الناس tun a lokacin annabi Adamu shine asalin nasu din tun a lokacin ma annabi Adamu ma'un yana ruwa wajen dalil da kwababban tako yana tsakanin ruwa da tako tun a lokacin manzan Allah ne ya tabbata annabi ya san shi annabi ne fala'in safi zaka zamani ba wani mai ɗebe kewa a irin wannan lokaci insu dama abin da ake na ɗebe kewa ta ka samu mutane kenan ba wani insu mutum a wannan zamani mu'annisan wanda zai zama mai ɗebe kewa
تطور في الأطوار في كل هيكل وحتى بدا للناس كرما مقدسا. تطور النبي أي تطوري ya zo jikin annabi Adamu, ya dawo jikin annabi Hawwa'u, ya zo jikin annabi Shesu, ya zo jikin annabi Nuhu, ya zo jikin annabi Ibrahim, haka dai dinga zagayewa har ya zuwa hasken sa yana kyalkyalawa a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib. Har abin da ya afko ya afko. Abdullahi dan Abdul Muttalib yayi mafarkin nan wanda muke ta maimaitawa a cikin Faidul Ahmadi. Duk dai ja haɗe, da aikin ne. Sai gashi ya zo jikin Sayyida Amina, sai gashi ya zo wa ta badalin nasu qarman. Har sai da ya bayyana a cikin mutane kuma karman halin kasancewarsa sadauki ta dawara fila da wari shine inda Allah ya tawo kare kala kuma adwara wato ta dauri ita rayuwar dan adam ba wai rayuwar ta duniya ce kawai rayuwa ba a ya tawo tun daga alamul arwahi ya dira nan to shi kuma Allah sai ya tsarkake shi bai shiga cikin wani tsatso lalatacce ba bai shiga cikin wata mahaifa lalatacciya ba Allah ya tsarkake shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka Allah ya darkashe shi wato lam tazar fi dhama'iril kawn tubtaru lakal ummahatu wal aba'u salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil rahmatin wa shifa'u ma madha fataratun min ar-rusul illa bashara qawma hadikal anbiya'u salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil rahmatin wa shifa'u kazan shawar islam ya ce ba ma tarakal busiri qawlan liqa'ilin wa ka'ab muhassan al-madihi takallam kuma rage cewa ma tarakal in yasu qawlan liqa'ilin wallahi la ilaha illallah tadawwara ya rasulullahi ka jujjuya kai biyo can da can kafin ka zo fil adwari cikin boyayyun halittu fi kulli haikalin cikin dukkanin jiki haikal jukkunan mutane ya biyo ta jukkunan mutane ai kaga kakannin annabi nan da aka lissafo kowanne ka daga shi jarumi ne saboda cikin annabi na jikinsa yanzu ka dau mudirika to abin da yasa kiransa mudirika mutum ne mai gudu na mamaki duk abin da yasa a gaba sai ya kamo shi yana nan yana kiwon raƙumansa sai wasu yan farauta suka biyo zomo shi mudirikatu to kai zomo kawai sai ka shiga cikin raƙuman mudirika ka tarwatsa masa raƙuma ran mudirika ya ɓaci kuma zoman ya gudu gara kuma sun tarwatse ga zoma ya gudu sai ke to bari nuna zoman nan na biyu gudu yasa zoman nan a guje sai da ya kamo shi da hannu la ilaha illallah sannan ya zo ta taura kuma ga ce wannan shine mudrikatu kusayyi kuma wanda yake tafiya nesa saboda sadar da zumunta saboda tafiya za ta wato haka dai Allah ya dinga tattaro manzon Allah komai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi kulli haikali wa hatta badalin nas hadde manzon Allah ya bayyana a cikin mutane qarman sadauki wanda duk jarumtar sayyidina Ali da za a tura shi Haibara ya je ya buga yaƙi ya jijjige ƙyauren garin da hannu ɗaya ya duka ya jefar da ƙyauren mutane goma su ƙoƙarin murgina shi su kasa to amma ya ce in yaƙi ya yaƙi bayan manzo Allah suke zuwa to manzo Allah karman sadauki ne karman muƙaddasan abin tsarkakewa waja'a bi amrillahi yad'u mubashiran nadiran shakuran zakiran wa muqaddisa waja'a wannan zai koma da kai cikin Qur'ani ya kaya ma hadisi ya gaya ma sira ya gaya ma alqur'ani waja'a manzan Allah ya zo laqad ja'akum rasulun kenan zai gaya ma laqad ja'akum rasulun bi amrillahi kuma da umarnin Allah nan kuma cikin ahzabu zai shiga ya hado maka laqad ja'akum da kwayoyin cikin ahzab waja'a bi amrillahi da umarnin Allah ya duku yana kira inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi kaga bi amrillahi kenan wato da umarnin Allah ya duku yana kiran mutane mubashiran yana mai bishara nadhiran yana mai gargadi shakuran mai yawan godewa Allah ne zakiran annabi mai ambatan Allah ne wa muqaddisan mai tsarkakewa ne a fadar Allah muqaddisu kenan can muqaddasu abin tsarkakewa nan kuma muqaddisu shine mai tsarkakewa din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam adallahu aqwaman kafahu ajlatan wa dallala qauman qad qalahu wa tammasa adallahu aqwaman Allah ya shiryatar da wasu manya-manyan mutane ajillatan manya-manya su waɗannan mutane kafahu sun bi manzon Allah ba yaƙi ake da su ba soyayya ce annabi yana bayyana a annabi suka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah akwai irin waɗannan shine ajillata
wa dallala qauman Allah kwa ya ɓadda wasu mutane da ta azaba ta tabbata kansu. Me suka yi ne? Wadda ƙwalau kin annabi suka yi wai waɗan masa Allah ya shafe ambatansu ba su ba kayansu. To mutanen da Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da suka bi manzan Allah yana bayyana suka ce sun gamsu sun yadda kamar suwa. Shebara da ce to duk duniya ta saurara zan yi bayani. Ala fadhkur siddiqa thani habibina fakar anfaqa al-amwala amara anfusa. Ala saurara lissafo masu fadhkur siddiqa ka fara samun sayyidina Abubakar tukuna. To kuma gashi lokaci yayi ya kware da gaske lokaci yayi sai gobe. Yawa haka dai za ku hakuri masu kallon mu, haka lamarin yake, aiki ake da lokaci. Gobe sai mu karasa insha Allah daga sayyidina Abubakar, sayyidina Umaru, sayyidina Usmanu, sayyidina Aliyu, kowanne da title ɗinsa, kowanne akwai abin da yayi. Za mu ji gobe insha Allah. Sako dai ka rike wa manzon Allah alaye da sahabbansa kaf. Ga lambar waya nan dangane da gyara inda aka ji mun yi kuskure, mu almajirai ne. Sai a gyara mana ko kuma a ba mu shawara don gyaran aiki, ko kuma mu a tambaye mu ba da shawarar. Kai a cikin ɗa'ifarku me kake gani ya kamata a ce a samu gyara a ciki? Suna nan da yawa. Da muka gaggano mashakilu sai mu koma abinda bai yafi karfin mu sai mu iya abin da yake daidai namu. In duka yawa sai a kare na ka, ko ba haka ba? Ga lamba waya nan 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله.